Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yau. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace rana kuma. Wai kamata za a wasatar kuɗi a Kannywood. Kai lama yanzu ya kake so a yi ta. Sun ni kai aje a kira min Adan Zango in caje shi. An gama ranka ya daɗe. Zan sa tawaga ta su farauto shi. Tamkar zaki daga da. Amma kafin ka dawo, wallahi sai na yi caza a Kannywood din nan, dun ban yarda da su ba. Ba wani kuka, kai gwamja, kai za ka tanye ni. Na ci na ƙoshi iskanci sai wanda ya... Wa'annan kuɗin nawa, ina jin Shu'uma ce ta ɗauke su. Oke, ba ita ba ce, ina jin Hadiza Gabon ce. Ba ke ba ce? Mazaje, kusa mana, bar guduwa. Ina kuɗi na. Ina kai sai na haƙe ka, wallahi. Kai na mance, bosho ne. To ai wa'annan kuɗin nawa ba masu yawa ba ne, ku bari kawai sarki ya biya. Bala'in da za ku yi lafi na fi kuɗin yan. Kai na manta ma Sani Danja ne. Bakaki, tambayi yamu baba. Kai na manta Abale ne. Of your mouth, if you talk to me again, I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na sai na faffasa ma kokan kan. What?